nan ne kawai. Ina ga gaba ci gaba. ai da rashin imanin ku ne akwai wanda bai same mu da rashin imanin ku ya kwanta da me muka yi me yasa mu ba wanda da zai yi wanda da tsere da cikin ku irin haka ne babu da mutuwa ba saura kaɗan cewar lokacin da ya taso ya buɗe ƙafarsa sai tira kan sai ba ya cin kusa kun ga da muke shan wahala ko muna jin kun ga yadda ake ciwo ya ciwo a hannunsa a kargaɗe ga darakta yadda ya kasai shi wace wace ba na wasa ba gaskiya ke yi gaskiya ke yi rabbana ba wala Noma. Da rabbana. Wala. Allah jin za ku ga fafata mu da shi shi ne da dai don maka ji ciwo ga shi nan ya yi ciwo ni ya kasi ta a ce bin din su jaki kaga nan kaga buruzin da na samu ni nasu ne dole ne ta mutum din amma wallahi biyu sai na kurci da kagari sai ji da ciwo an da rabbana wala za ku sha kallo ya kai kwace ciyawa suke yi bai koma ce ya kai kwace dawo da su ke ciya action
ɗauki wannan daban. Ɗauke shi daban. Yanzu kai kana cin yanzu kaure wannan. Kana kallon shi da daji ba. Kana kallon shi ba. haka na tuke Na samu wannan kallon kawai wannan kallon. Na ba kuna ko da fara. Action. Okay, it's over. Action. Dawo, ku dawo. Allah dai saka madalla dai madalla Ya ta zan yi framing. Ku fita daga nan fara. Sai an haɗa shi. To, riƙe hannu. From the Tofi? Bare. Da dukan hannu? Ba samu hannu? Ka samu nan? Ina saukewa. Action. Zo. Kafa kawai nake ɗauka. Action.